ka je ka jefa ran al'umma da yawa a cikin hatsari. Wannan wallahi shi yasa na fito na yi wannan magana, because irin wannan maganganu da gurɓatattun malamai suke yi yana da matukar hatsari a cikin irin wannan tsari da muke ciki. Kuma ina tabbatar maka wannan tsari da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya fara, inda su gwamnati su kansu ba su yarda cewa akwai halaman maslaha a ciki ba, fadan gwamnatin tarayya ba za su so su ga Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ba, manyan ƙasar nan ba su so su gani shi ba. Mu mun san abin da ke faruwa, mun san abin da muke yi wanda kai baka sani ba. So ina tabbatar maka in irinka gaba daya za su gurɓace a matsayinsu na malamai, wallahi wannan aiki yanzu muka fara, babu gudu babu ta da baya. Kuma insha Allah zaman lafiya da ake nema a arewacin Najeriya da burin da muke da shi a ilimantar da Fulani 'yan uwanmu, da kuma buri da muke da shi wannan ta'addanci da kashe-kashe a daina shi, in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda, ikilasin mu Allah yake dubawa, Allah ta'ala zai kawo mana saukin shi. Malam ba ka je ka jefa ran malam ba neman duniya yake ba. Kai ka fi sanin Dr. Ahmad fiye da kowa ne. In Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi in kudi yake so, na rantse maka da wanda raina yake a hannun shi, duk cikin malaman kasar nan babu wanda zai kai shi kudi. Kowa ya san wannan. Kuma ya ɗaya daga cikin dalilin da ya sa irinmu wanda Allah ya mana irin rufin asirin da ya mana, ya zama muna tare da shi 100%, wanda duk abin da za mu yi koranmu za mu bayar akan wannan aiki da yake yi don ya samu nasara a kai, domin nasarar ba nashi ba ne, nasarar na al'umma ne gaba daya. Shi yasa a wannan abin nan ina ƙara godiya a shi gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle. Ko mitin da muka yi da shi yau, abin da ya emphasizing wanda kowa ya burge shi, ya ce yana kira ga malaman ƙasar nan akan malami ya zo yana munafurci akan mambari, yana kuka, yana cewa ana kashe ran bayin Allah ya tsidewa Fulani, Allah ya tsidewa da suke wannan abin. Ya ce akan wanda yake irin wannan, ka yi wa kanka fada, ka zo ka shiga cikin dadukan nan ka yi abin da Allah ya wajabta maka ka yi, shine ka isar musu da wannan addinin Allah tukunna, su samu ilimin nan tukunna. In ka tabbatar sun samu ilimin nan tukunna, ba su daina irin wannan abun ba, sannan watakila kana da hujja ka ci gaba da haka. So sulhu da yardan Allah subhanahu wataala akan wannan larura, akan wannan matsala da ke faruwa a wannan ƙasa na Najeriya yanzu muka fara, kuma insha Allahu wannan abin za a samu nasara fiye da ake tsammani. Sannan irin wayannan malamai muna kira ga al'umma, ku da ke ba ma sai mun yi wani kira ba, duk mutanen nan su riga sun san malam wane, an san aƙidansu, daga kiran sunan mutum zaka ji an ce ai wannan dan jari hujja ne, daga kiran sunan wani zaka ji an ce kai ai wannan yana kwatanta gaskiya. Mutane su riga sun sani. So ina son in ja ra'ayin shi malam Sanusi Khalil, nan gaba dan Allah in zaka hau kan mambarin da ka saba hawa na tozartar da mambarin annabi, kar ka yi wani kwane-kwane, ka kira duk zage-zagen da za ka yi, ka kira sunan Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi kai tsaye, duk abin da za ka faɗa ka yi. Mun kuma muna tabbatar maka mun tara abubuwa da yawa wanda za mu bayar maka da martani da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi